اشراقت نفسي بنور. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. masu kallon mu barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan ba ku manta ba, mun alƙawarta muku cewa za mu fara kawo muku littafin muqarraratut tauhid. Littafin muqarraratut tauhid dai shine wannan wanda kuke ganin shi a hannuna, wanda za mu dauko shi tun daga darasi na 1 har izuwa ƙarshen darasin nan insha Allah. Kuma muna so ku ba mu goyen baya domin ganin yadda sauran shirye-shiryenmu za su kasance. Sai ku kasance tare da mu domin fara wannan shirin a yanzu. Tafi na farko an fara da bismillahir rahmanir rahim. Su'al tambaya: man rabbuka, wane ne ubangijinka? Jawab amsa: rabbi allahul ladhi khalaqani, ubangijina shine Allah wanda ya halicce ni. Wa rabbani bi ni'amihi, kuma ya raine ni da ni'imominsa. Su'al tambaya: bi ayyi shay'in ta'rifu rabbaka, da wani abu ne kake sanin ubangijinka? Jawab amsa: ta'rifu rabbi bi alamatin kasiratin, ina sanin ubangijina da alamomi masu yawa. Min halailu wan nahar, daga ciki akwai dare da yini. Wa shamsu wal qamaru, da rana da wata. Su'al tambaya: man khalaqa samawati wal arda wa shamsu wal qamaru, wane ne ya halicci sammai da ƙasai da rana da wata? Jawab amsa: Allahu huwa alladhi khalaqa al arda, Allah shine wanda ya halicci ƙasa. Allati namshi alaiha, wacce muke tafiya akanta. Wa khalaqa samaa, kuma ya halicci sama. Allati fiha ash-shamsu, wacce rana take a cikinta. Wa khalaqa al-qamara, kuma ya halicci wata, wan nujuma, da taurari. Allati fis samai, wanda suke a sama. Wa khalaqa an-nasa wal jibala wal ashjara, shine ya halicci mutane da duwatsu da bishiyoyi. Wa kulli shay'in, da dukkan komai. Huwa alladhi yunazzilu al-matara, shine wanda yake saukar da ruwa. Wa yarzuqu ibadahu, kuma yake azurta bayinsa. Wa yu'afihim, kuma yake ba su lafiya. Wa yastahiqu an yu'bada wahdahu, shine ya cancanta a bauta masa shi kadai. Su'al tambaya: ma dinuka, menene addininka? Jawab ansa: diniyal islam, addini na shine musulunci. Al tambaya: ma huwa al islam, menene musulunci? Jawab ansa: huwa tauhidullahi, shine kadaita Allah. Wa da'atullahi, da yi wa Allah biyayya. Wa tarku mukhalafata amrullahi, da barin sabawa umarnin Allah. Wa asasul islam, tushen musulunci. Shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa anna muhammadar rasulullah, kuma lalle annabi muhammad manzon Allah ne. Wassalatu rukunun min arkanil islam, wassalatu rukunun min arkanil islam, salla rukuni ne daga rukunan musulunci. Su'al tambaya: man huwa rasul, wane ne manzo? Jawab ansa: ar-rasulu huwa an-nabiyyu muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, manzo shine annabi muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bin abdullahi, dan abdullahi. Arsalahu Allahu lin-nasi, Allah ya aiko shi zuwa ga mutane. Yu'allimuhum al-islama, ya sanar da su musulunci. Wa yad'uhum, kuma ya kira su. Ila ibadatillahi wahdahu, zuwa ga bautawa Allah shi kadai. Wala yasiru al-insanu musliman, mutum ba zai zama musulmi ba. Hatta yusaddiqu bi rasuli muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa yuhibbu, har sai ya gazgata manzo muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya so shi. Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. Sai ku kasance tare da mu a darasinmu na gaba domin jin a inda za mu tashi. Insha Allah dai a darasinmu na gaba za mu tashi ne a fiqihu, yadda za mu koya yadda ake yin alaula da dai sauransu. Sai ku kasance tare da mu domin jin ƙayatattun shirye-shiryenmu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.